kai Elimanir doko saudi kai uban gidan jan zaki Elimanir doko saudi ku gaida sarkin taga Allah ya ƙara jan kwananka gaida dan zaki ashe na dan kaiya kai bayan halin walatsi ne makiyansa dai sun gone yawa makiyanka fada wanka masu kinka ne yayin iska asha inda ka zama dan kuka hannu guda ko bai tsinko ka bango majingina kai ne zakin cikin gari kai ne zakin adawa ma kai ne ka zama kare idan ka ji bane kan maguna sukan boye Zarewa ba ta gudu ‘ya'yanta su kwanta a ƙasa mun gane. Sarkin mu jarumi ne shi basira garai kamar kifi kuma kwanya garai kamar jaki. Yau za na ba ku ɗan labari bugin gaba gada yayi ba kuma ba sai yayi ba ba gado na uba ne ba. Dan na iya ya fi dan na gada sarkin garin mu gwarzo ne. mawakan sarki muna gaishe ka sarkin garin mu dan kirki naje Abuja ne waka naje Kano na yo waka naje Kaduna ne waka naje Katsina ne waka na zaga Sokoto ne waka yau ga mu a garin taga yau mu yau muka yi waka mota babba mu ake bamu Lalle batun ka haƙwai ‘yan amshi ma shida ake bamu. Taro ya kai taro sarkin garinmu ya gode. Na ga dandazon al'umma murna suke suna shauki. A gaida fadawa su ma za su zo su mun liki. To ya batu na kyautar mu ko sai an gama ka aiko ta. Ya sarki da kansa ya miƙe fuskar ta sababu annuri.